ainihin hasada, ba ruwanka da abin da Allah ya ba wani, Allah ne ya bashi kuma Allah ya tsare mashi, kuma kai ma in kana so sai ka roki Allah, Allah ya baka. Wannan shine ainihin mahita ya ku bayan Allah. Haka nan Imamu Shafi'i rahimahullah yana cewa wanda ya yi mutane daraja to shine mutumin da baya ganin darajar kanshi, wanda shi bai ɗauki kanshi wani babba ba, to wannan kuma shine ya girma wurin mutane. Mutumin da shi bai ɗauki kanshi kowa ba, baya ganin cewa ya yi mutane, to wannan mutumin shine mai daraja. Mutumin da ya yi falala kuma ya ji Imamu Shafi'i shine wanda mutum baya ganin falalar kanshi, kanshi akan mutane. Dan za ka samu kana da matsayin, kana da daraja, in kuɗi ne Allah ya baka, amma za ka zo cikin talakawa ka zanna a yi wasa da dariya, a ci abinci, a yi komi, to wannan abin yana ɗaga darajarka kuma yana nuna kai ne mai falala. Ko an ƙi an so, ko da ka gwada kai ba kowa ba ne, to Allah ya ɗaukaka ka kuma su sun san kai ka yi su. To haka ake son mutum ya zamo mai ƙasƙantar da kai, ya saki jiki cikin bayan Allah, ya yi hulɗa tare da bayan Allah, to wannan shine mai daraja kuma shine mahihici, shine mai falala, kuma shine wanda mutane ke cewa, wanda Bahaushe ke cewa ka Allah ya kawo ranar yabo. In ka ji Bahaushe ya ce ka Allah ya kawo ranar yabo, to ana ka ranar mutuwa ta zo. Saboda mutunan kirki sai in bayana ake ganewa, sai in bayana ake gane ashe an bar babban gibi, ashe ba karamin asara aka yi ba. Wanda galiban ana tare da mutum yana ta aikin alkhairi, yana ta yi ba a gani, amma sai ya kusa sai a gane cewa ashe kaza ne. To shine kake jin Bahaushe ke cewa ka Allah ya kawo ranar yabo. Mu sani ya ku bayin Allah, wani malami yana gwada ainihin kimar kaskantar da kai, sai yake buga misali, yace bawan Allah, ba ka gani duk mutumin da ya taye shiga ainihin ɗaki, irin ɗan ɗaki wanda ake yi na dahewa, ya ce idan mutum ya duka ma ɗaki wurin shiga, sai ya shiga cikin ɗaki ya zanna lami lahiya, kuma ɗaki ya mai innuwa, ya samu wurin kwantawa ya huta. Amma wanda ya girma ka ya zo ƙerere ya ƙi dukawa, to sai ka ɗan ɗaki sai ya bige shi, ya kwamce shi, kuma ya faɗi can baya ya raunata shi saboda ya ƙi dukawa. Duk lokacin da ka duka ka nuna kai ba kowa bane, ka duka wa mutane, to kai ne za ka samu ɗaukaka da daraja. In kuma kai ƙerere ka ƙi darajanta mutane, to kai ne kake ji ma kanka ciwo. Sai ke buga misali, kamar ka je za ka shiga ɗaki ne, in ka duka sai ka shiga lami lahiya, kuma ka je ka shiga inuwar ɗakin ka kwanta ka huta ka ci riba shi. To haka nan duk mutanen da kake musu tawazu, to sai ka samu ainihin ribar su, ka samu ɗaukakar su. Amma ka masu ƙerere, to ba za ka samu ɗaukakar su ba. Saboda mutane in ka masu girman kai, su ma zai ce mu za ku gwada ka ku kyale shi, za ka rika, su ma zai su wulakanta ka, kenan kai kuma kai ne ka wulakanta kanka. Da haka dai almuhim bayan Allah mu san kaskantar da kai, tawadu abu ne wanda musulunci ke so, Allah ya yi umarni da shi, manzon Allah ya yi umarni da shi, kuma abu ne wanda ake samun ɗaukaka da daraja da shi duniya da lahira. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙawata zukatanmu da kaskantar da kai zuwa gare shi, da kuma mutunta bayan Allah. Allah muna roƙonka ka girmama mu, ka karrama mu da takawa. Allah kai ne mai rahama, kai ne mai tausayin masu tausayi. Ya Allah, Allah muna roƙonka ka sabkar da alheri da albarkoki a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da sauran ƙasashe na musulmi baki daya. Allah ka tsare wannan ƙasa ta mu daga dukkan sharurruka da dukkan bala'i da dukkan wasu miyagu da sauran ƙasashe musulmi baki daya. Allah ka sabkar da alheri da albarkoki a cikin garuruwanmu, da cikin unguwoyinmu, da cikin gidajenmu, da wuraren sana'o'inmu, da wuraren ayyukanmu. Kuma Allah ka tsare mu daga dukkan wasu sharurruka a cikin ƙasarmu, da cikin garuruwanmu, da cikin gidajenmu, da wuraren ayyukanmu, da wuraren sana'armu. Ya Allah, kai mai iko ne bisa haka. Allah muna roƙonka ka tsare